jita-jitar da al'umma suke ta yi dangane da ciwon olsa. Na farko, wasu suna cewa babu maganin olsa takamaime da zai sa ta warke har abada. Na biyu, olsa tana ƙara ƙarfi bayan mutum ya ci abinci. Na uku, za a iya jure zafin ciwon olsa, to don haka babu buƙatar mutum sai ya sha magani. Ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne. Ku biyo mu domin jin gaskiya al'amarin yanda yake. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ishaq A. Muhammad, Register Community Health Practitioner. YouTube channel ɗinmu shine mai suna Lafiya Jari Hausa TV. Ku yi liking, ku yi subscribing domin ta haka ne idan mun sa sabo za ku dinga samu. A cikin wannan bidiyon insha Allah za mu yi bayani akan na ɗaya, me ake nufi da cutar ulcer ciki. Na biyu, ire-iren ulcer ciki. Na uku, alamomin da mutum zai ji idan yana da ulcer ciki. Na hudu, abubuwan da suke saka ulcer ciki. Na biyar, abubuwan da ka iya janyo cutar ulcer ciki. Na shida, hanyoyin da mutum zai bi domin kare kansa daga cutar ulcer ciki. Na bakwai, menene gaskiya akan jita-jitar ulcer ciki. A binciken da hukumar lafiya ta yi a shekara ta 2020 ta bayyana cewa cutar ulcer ciki ta yi sanadiyar rasa rayukan kimanin mutum 5,846, ko a ce ulcer ciki tana da 0.39 a kaso 100 na mace-macen da ake yi a duk faɗin Najeriya. Me ake nufi da cutar ulcer ciki? Kafin mu san ma'anar me ake nufi da cutar ulcer ciki, ya kamata mu san me ake nufi da ulcer. Idan aka ce ulcer ana nufin tabo. Idan aka ce ulcer ciki ana nufin tabo a cikin ciki. Cutar ulcer ciki wani tabo ne mai zafi da ake samun sa a cikin ciki. Cutar ulcer ciki za a iya samun ta a cikin makogwaro ko a ciki, ko kuma a farkon mahaɗar ƙaramin hanji. Peptic ulcer disease. Peptic ulcer disease is divided into three. Ire-iren ulcer ciki ta kasu kashi uku. Na farko akwai ulcer karamin hanji. Ita wannan ulcer karamin hanji ana samun ta ne ita wannan ana cewa duodenal ulcer. Shi duodenal wani bangare ne da yake cikin karamin hanji, shine farkon wajen da ya fara hada karamin hanji da cikin mutum. Gashi nan za ku gani ga wani dan tabo fari nan. Dama mun san cewa ulcer shi kawai ana nufin tabo kenan. To ga taban nan shine a daidai santar karamin hanji, mahadar karamin hanji da cikin mutum. To a kimiyyance muna kiranta duodenal ulcer. Wato kan Hausa ulcer karamin hanji kenan. Sannan ta biyu akwai esophageal ulcer. Ita esophageal ulcer a Hausa zamu kira ta da ulcer kasan makogwaro kenan. Shi dama makogwaro mun sani cewa tun daga shine hada daga baki zuwa cikin mutum. To daga can kasa take developing, ba wai daga sama ba. To ita a turanci muna ci, a kimiyyance muna ci mata esophageal ulcer kenan. Sannan na uku tace gastric ulcer. Ita kuma gastric ulcer din nan ita ce ake samun ta a cikin mutum. Ita da Hausa za a kira ta ulcer ciki kenan. Sannan gaskiya yawanci wannan ulcer kashe-kashen guda uku wayanda suka zama common an samun su a cikin mutane shine ulcer ciki da kuma ulcer karamin hanji. Su ne suka zama very common. Ita kuma wancan ulcer kasar makogwaron nan ba fiye samu ba. Shi ciki wata yar jaka ce da ya hada tsakanin makogwaro da kuma hanji. Shi ciki wani ma'aji ne wanda yake aje mana abincin da muka ci. A yayin da muka ci abinci ta bakin mu muka haɗiye shi daga makogwaro yana da cikin ciki ne. Abincin da muka ci kan ɗau mu kimanin awa 1.5 zuwa awa 2 kafin ya narke, ya gama narkewa ya sauka zuwa cikin karamin hanji. Wannan shi abincin da muke ci akwai wani juice da ake secreting, wato wani sinadari da yake taimakawa wajen narka abincin da yanda zai narke shiga cikin hanjin mu ya mana aiki yanda ya kamata. To matsalar da ake samun ulcer a cikin wani sa'in ulcer tana samuwa ne ta dalilin Helicobacter pylori. Ita wannan Helicobacter pylori din wata kwayar cuta ce da take rayuwa a cikin mutum. Ita wannan tana taimakawa wajen cinye lining din da yake cikin mutum, sai ta sashi ya zama kamar tabo, ta yanda idan juice ya hydrochloric acid ya shiga sai ya zama yana taba cikin wannan daidai wajen dan taban, sai mutum ya dinga jin zafi. Su wayannan kwayoyin cutan suna cin cikin mutum ne, sai ya zama sun samar da wani kamar dan tabo, kamar yadda muka yi bayani a baya. Wannan shine alamar irin taban da suke samarwa. Idan suka samar da wannan taban sai ya zama idan juice din ya dugo ko kuma idan mutum ya ci abinci sai ya dinga jin zafi a cikinsa da dalilin wannan taban da suka samar. Duk wayannan Helicobacter din suna daga cikin main causative agent na ulcer. Shine idan mutum ya zama yana da ulcer, alamomin da zai ji cikin sa yana yi masa ciwo, wani sa'in yunkurin amai, wani sa'in idan ka ci abinci misali abin ma da ya alamomin da mutum zai dinga ji idan yana da ulcer: ciwon ciki ko zafin ciki,
ko kuma saurin buga zuciya da sauri, yunkurin amai, ko mutum dinga ji zuciyarsa tana tashi, ciwon baya daga sama can sama kenan, ko kuma a ce ciwon tsakiyar baya wanda yake radiating zuwa sama da sauransu ma daban-daban. Abubuwan da suke sawa alamomin ulcer din suna nan da yawa. Abu mai muhimmanci ku je ku ga likita saboda akwai cututtuka da dama da suke kamanceceniya da juna. Likita ne kadai zai iya fayyacewa wacce ce daga ciki. Abubuwan da suke saka cutar ulcer, na farko akwai H. pylori wanda muke kira da Helicobacter pylori. Ta wannan kwayar cuta ce, kuma yawanci ta wannan kwayar cutar ana ɗaukar ta ne ta hanyar cin abincin da ya contain ɗinta ko kuma ruwa ko kuma contact da wanda yake da irin kwayar cutar. To amma ita matsalar ta yadda take sa mutum ulcer shine tana cinye lining din da yake cikin mutum, ta yanda idan acid din ya yi secreting zai zo ya haɗu da ciwo. A wajen ya haɗu da ciwo shine mutum yake samun wannan painful sore din, yake samun tabo mai zafi a cikin cikinsa. Sannan na biyu shine non-steroid anti-inflammatory drugs. So wannan non-steroid anti-inflammatory drugs din yawanci magungunan da muke sha ne domin magungunan ciwon jiki da dai sauransu. To shi yasa ake so mutum kai dinga yawan shan magani barkatai haka kawai ba tare da shawarar likita ba. Abubuwan da ka iya janyo cutar ulcer ciki, akwai non-steroid anti-inflammatory drugs. Wannan non-steroid anti-inflammatory drugs din amfani da magungunan ciwon jiki ba tare da rubutun likita ba. Sannan na biyu akwai idan a cikin dangin mutum akwai mai cutar ulcer, in ya zama na cewa a cikin danginka, iyayenka ko kakanni ko dai wasu daga cikin dai family ɗinku ya zama akwai mai dauke da cutar ulcer, to kai ma za ta iya zama risk factor, ba wai za ka ɗauka a'a, za ta iya zama cikin sauki ka iya kamuwa da ita. Sannan sauransu sun hada da busa hayaki, yawan shan sigari, taba wiwi da dai sauransu, duk su ma irin wannan suna zama main risk factors na ulcer. Sannan sai shan giya da kazanta kamar misali mutum zai ci abinci bai wanke hannu ba, ko kuma ruwan da zaka sha baka tsaftace shi ba, ko kuma contact da wanda yake dauke da kwayar cutar Helicobacter zai iya infecting ɗinka, ta yanda idan ya infecting ɗinka ita kuma Helicobacter in ta shiga cikin mutum akwai wajen da take zuwa ta zauna a cikin mutum, sai ta dinga cin wajen, sai ta making din wannan dan taba. Idan ta yi wannan dan taban shine mutum zai dinga jin wannan painful sore din, yin ciwo mai zafi kenan, tabo mai zafi a cikinsa da sauransu. Hanyoyin da mutum zai bi domin kare kansa daga kamuwa daga cutar ulcer ciki, na farko ka hakura da shan giya ko ka dinga sha kaɗan. Na biyu ka daina shan magunguna ba tare da shawarar likita ba. Na uku ka dinga wanke hannu akai-akai. Na hudu ka dinga yawan zuwa asibiti domin bincika lafiyarka. Kamar yadda aka saba, muna godiya sosai da bamu lokacin ku da kuka yi domin sauraron mu. Idan kana son bidiyo kamar wannan, ka dinga na liking, ka yi subscribe a wannan tashar tamu ta Lafiya Jari domin samun sababbin bidiyo.